a yau yadda ka kai wannan mataki a rayuwa ba sai wani ya sa ka a gaba ya ce maka ka je ka nemi sana'a ba. Idan akwai inda za ka je ka koyi gyaran waya ka je ka koya, za ka ci abinci, za ka rayu da shi. Idan akwai inda za ka je ka koyi gyaran kwamfuta ka kai kanka ka je ka koya. Ba hanyar da ubangiji ba zai azurta ka da shi ba, amma ka zauna kana jiran kai a ɗauka a baka, rayuwa ba za ta yiwu da haka ba. In ka ce da haka da ka yi rayuwa baka kama hanyar gaskiya ba. Yadda muka faɗa, masu wadata ku ji tsoron Allah. Ita iya ribar dukiya shine ka yi abin da zai amfane ka gobe kiyama. Ba a hana ka ba ka gina gidanka, ka ci abincinka, ka saka suturarka, ka wadata kanka, amma wa ahasin kama ahsanallahu ilaika. Wannan nasiha sai da aka ma Karuna. Yadda Allah ya baka dukiya, ka taimaki jama'a, ka kyautata wa bayin Allah yadda Allah ya kyautata maka. Wannan dukiya da kake da ita ba za ka kwashe ta ka tafi lahira da ita ba. Ba za ka kwashe ta ka tafi lahira da ita ba. Ka yi ƙoƙari ka gina abin da zai amfane ka. Ka yi ƙoƙari ka gina abin da zai amfane ka. Kar ka yi farkar jaji wa kuɗi. Kar ka yi farkar jaji wa kuɗi. Ko kuma waɗanda kuke masu ƙananan ƙarfi, wannan na cike a cikin al'ummarmu. Rannan muna magana, Alhaji Aliyu anan ya tashi ya yi magana, kuma gaskiya ne. Wani za a taimake shi, abinda aka taimake shi sai ya ɗauka ya siyar. Me yasa? Saboda ya saba karɓan kuɗi a hannun 'yan siyasa. Yana ganin yanzu shi ɓata lokaci ne ya je ya yi faci, ko da kuma ba shi da abin da zai yi. Yana gani bata lokaci ne ya tuka keke napep ko wani abu. Sau da yawa akan taimaki mutane da abin da da su yi, sai mutum ya dauki abin da aka taimake shi sai ya je ya dauka ya siyar da shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Yana faruwa. Sau da yawa akwai waɗanda suke da hali suna so su taimaki waɗanda ba su da shi ɗin, amma waɗanda ba su da shi ɗin sai ya zama suna ha'intarsu, suna cutansu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yau fa ya kai matsayin da masifar da muke ciki, ka kira mutum da ka taimake shi, kai ne da ka taimake shi, a wajen taimakon san sai ya cuce ka. Inda katangarsa za ta faɗi, ka ce mishi je ya yi lissafin blok da za a gyara da kaza kaza kaza, yana da wahala ya kawo lissafin, bai shirya rashin gaskiya ba. Shi fa za a taimaka. Inda zai ce ɗansa ba shi da lafiya ko matarsa ba lafiya ko shi ba yi da lafiya, a ce to bari a taimake shi wajen ɗaukan nauyin wannan jinyar, sai ka samu yana cutan masu taimakonsa. Ba fa ajiya ba, ba fa amana ba, shi da a taimaka amma bai bar cutan mai taimakonsa ba. Mun karanta da ku, kyauta a ɗauki kyauta a baka, in sai da ka takura wadda ya baka kyautan, annabi ya ce Allah bai zai sa mata albarka ba, ina kuma abin da ka cuce shi. Kyauta in sai da ka matsa mishi lamba, sai da ka takura shi, ba a daɗin rai ya ɗauka ya baka ba, annabi ya ce ba da a sa ma abin albarka ba, to ina kuma ɗungurungun kuɗin ma zalunci kai. Yana daga cikin abin da yake wahalar da jama'ar. Wato wata ƙa'ida Ubangiji ya ajiye akan harkar kasuwa, harkar sana'a, mai gida da yaron gida, duk abin da za a yi neman kuɗi ne ko wata harka ne. Allah ya ce, hadisul kudusi, ana thalithu sharikai ma lam yakun ahaduhum al-akhar. Allah ya ce ni ne na ukun mutum biyu da suka haɗu da su nemi arziki. Idan muka haɗu da kai za mu nemi arziki, na saya ma keke napep, kai kuma za ka yi aiki da shi, ko na saya ma mashin ko mota, ko na ajiye ka a shago, ko na ajiye ka akan wata kasuwa. Allah ya ce to ni ma dan sa hannun jari na a cikin harkar. Amma sharaɗi ya ce malam yakun ahaduhum al-akhar, matukar ɗaya bai cuci ɗaya ba. Daga zaran ɗaya ya cuci ɗaya, mai mashin ya cuci mai mishi aiki, ko mai aiki ya cuci mai gidansa, Allah ya ce na fita a harkar. Shi yasa duk inda aka fara ta galibi sai kaga a wahala ake kare.
duk lokacin da ka je ƙarƙashin wani za ka nemi naka, idan abin da yake baka ya kasa ka gaya mishi ya kasa, ka gaya mishi ya kasa. Kar ka ɗauki dukiyarsa bai sani ba. Wannan dukiyar bayan ba za ka more ta ba, naka ma in ka nema wannan hauɗin zai bi naka. Ba zai yiwu ka ɓata dukiyar wani kai kuma ka je ka gina taka ba. Idan abin da yake baka ya kasa, ka yi bayani ya kasa, a gyara, ka ci gaba da tsare mishi amanarsa, shi kuma ya baka hakkinka. Ko kuma mawadata da kuke ɗora jama'a akan ayyukanku da dukiyarku, ku ji tsoron Allah. Za ka samu mutum shekara 20-30 wani yana mai hidima akan dukiya, amma har yanzu wanda yake mai hidiman bai fi karfin rigan sawa ba. Kullum a galabaice, ya gagara ya taimake shi. Wani hakkokinsa ma sun gagara fita. Mutanen mu fa sukan zo, ya je ya sa a zana mishi gida, ya kira leburori a zo. Idan ana bukatan tirela na siminti zai sa a zo da tirelan a sauke, amma sai kaga suna rigima akan kudin ma'aikata, sai gagara ba su hakkinsu. Idan sun ce kwano ya kare ko tiles ya kare ko abu kaza ya kare, yanzu zai sa a kawo wannan abun, amma hakkinsu sai kaga da kyar yake fita. Yaushe wannan abun zai maka albarka? Ba zai yiwu ba. Rayuwar al'ummarmu tsari muke bukata. Ba za mu taɓa tafiya akan abin da yake daidai ba sai mun rike gaskiya. Daga lokacin da mutum biyu suka haɗu za su yi wata harka, wannan harkan Allah ba zai albarkace ta ba matukar ɗaya zai dinga cutar ɗaya, matukar ɗaya zai cuci ɗaya. In kasuwa ce ba za ta yi albarka ba matukar za ka cuci yaron gidanka ko yaron gidanka zai cuce ka. Saboda ka yanzu daga inda mai gidan ya dauki yaro ya sa shi a shago, kafin wata 2-3 yaron ya sayi waya ta 80,000, kuma da kudin ogansa mai gidansa zai dauka ya siya. To mu ji tsoron Allah, kuma mu yarda cewa mu al'umma ce masu karban canji. Mu al'umma ce masu karban canji. Ya zama mu al'umma ce wayayya. Idan mutum ya fahimci musulunci, ƙarya ne wani ya ce mishi bai waye ba, don ba wata matsala da zai daga a duniya baka santa ba. Yau fa ya kai madokto, yau fa ya kai mutum ne mawadaci a garinku in banda wawaye, wai ya karye ana mishi dariya. To ya da a yi ɗan garinku ya karye? Mutane mu har suna fata abokan sana'arsu kasuwansu su karye. To ina wayewa an? Ka faɗi ina wayewa ga wadda yake fatar makwabcinsa a kasuwa ya karye saboda ya daga shagon sai sayar shi ma ya saya. Ina wayewa anan? Ina addini anan? Yaya wani zai karye a ce yau ya kai ma ya daga shagon sa ya sayar, ku koma gefe kuna dariya? Ina wayewa anan? In ya karyan kudin da ya karyan za a dauka a baka ne? Idan ya karyan kai cinikinka sai ya karu? Rashin wayewa ne da rashin fahimtar addini. Kowa da arzikinsa ubangiji yake kawo shi duniya, kowa da arzikinsa yake zuwa. Ku dinga ma junanku fatan alkhairi, ku dinga addu'a ma junanku. Addu'a a bayan ido, annabi ya ce Allah yana amsa ta. Duk lokacin da na tsaya na maka addu'a baka san ina yi ba, addu'ar annabi ya ce Allah zai karɓa ya biya maka bukata, ni ma za a ban kwatankwacin abin da na maka addu'a. Haka kai ma in ka min. Karka yadda Allah ya azurta wani ko ya wadata wani ka ji bakin ciki a ranka. Ka san wata tana nan a cikin gida, ko zani wata 'yar uwarta ta canza yana bata mata rai. Inda wanta zai sai zani ya aika mata, to ganin wacce ta mallaki zanin ita kuma za ta kwana da bakin ciki. In ta ga wannan din da keken dinki za ta kwana da bakin ciki. Wannan wace irin fitina ce? To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan abin da shine ya dace, shine ya kamata. Kuma ka duba zubi irin na alkur'ani, kaga ayoyin da muka karanta wadda har muka yi muhabara akai na neman abun kai ne da cin halal ko? To yanzu kuma ayan da zamu shiga shine hana shaye-shaye. Ka duba alkur'ani.
domin in ba a bar shaye-shaye ba wannan abin da du muke faɗa ba zai yi ba zai yi ba. Yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu duniya lalacewarta ya fi lalacewar da yau muka yi, amma da yake sun yadda su al'umma ce masu karɓar canji a ƙaramin lokaci suka zama abin sha'awa a duniya. To mu ne duk lokacin da muka yi karatun nan kowa zai zabi abin da ya mishi ne ya aiki da shi, abin da bai gada ma bai aji. Haka ne abin da ya ga dama ya yi aiki da shi, abin da bai ga dama ba ya yi watsi da shi. Allah ya samu dace. Arman sai Allah ya ce